kana da buƙata kuma kana so ka san za ta samu ko ba za ta samu ba, zai yi ko ba zai yi ba, kar ka tsaya wahalar da kanka. Ga abin da zan faɗa ma, in dai ka bi to wallahi duk lokacin da wani abu ya taso maka kake so ka ga alkhairinsa ko kuma tabbatuwarsa, da kanka ma za ka yi istihararka. Za mu ba da istihara kala biyu yau, duba da na ga ana yawan tambaya na wannan sirrin. Akwai istikara wadda za ka kwanta bacci, akwai istikara wadda kana farke za ka yi, kuma kowacce yau za mu ba da ita. Da farko dai in kana so wani abu ya taso ma kana so ka ga akwai alkhairi ko ba alkhairi, abu na farko da za ka yi, ka je ka yi alwala. Idan ka yi alwala ka zo ka yi nafila raka'a biyu. Idan ka yi nafila raka'a biyu ka ɗauko ƙur'ani izu 60 ka ajiye a gabanka. Ka yi niyya ka ce Allah, wannan abun da na sa a gaba in zai yiwu Allah ka nuna min, in ba zai yiwu ba Allah ka nuna min. Ka yi kyakkyawan niyya, ka yi yaƙini. Kawai ka buɗe ƙur'ani, ko ina ne a ƙur'ani ka buɗe, ka duba a cikin shafuka guda biyu, gefe ɗaya da hagu da daman, in dai ka ga akwai Allahu a buɗewanka na farko, to kawai ka ajiye ka je ka ci gaba da addu'a. Wani abin da ka dosa zai tabbata kawai. In ka ga baka gani ba, ka rufe ka sake buɗewa. In ka ga Allahu a buɗewarka na biyu, to wannan yana nuna maka abin da kake nema zai samu, amma sai ka wahala da addu'a. Idan ka rufe a na uku, idan ka ga Allahu a buɗewarka na uku, wannan kuma sai ka wahaltu da addu'a sosai, kuma sai ka sanya haƙuri, jinkiri zai shigo ciki. Idan kuma duk buɗewa uku baka ga Allahu ba, to alal haƙiƙa wannan istihara ce mujarraba. Wallahi abin da kake nema ba zai samu ba, sai dai ka roƙi Allah wani daban. Wannan istihara mun ba da ita saboda Annabi. Daga bisani za mu yi istihara, za mu yi bayani kuma wacce in ka kwanta bacci Allah zai nuna ma abin da kake so na alkhairi ko akasin haka.